namiji ga zuwa mace shekaru yake kata da lokaci. So ashe idan an zo wannan lokacin kinaya ce na cewar namiji ya kai wani yanayi da yake buƙatar shiga wata alaƙa ta daban. Sannan har da shari'ar musulunci ta ɗoratar akan hukunci ga tsoho mazinaci. Shekaru ne da ake ganin kamar ya kai da baya buƙatuwa zuwa ga wani abu, amma ya tilasta kansa ya shiga cikin wani abu. Duka abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana a addininmu na musulunci, inda ya bambanta da wasu addinan, shine abu ne wanda ibada ne kuma rayuwarmu ne, musamman alaƙa ta zamantakewar aure. Ibada ne kuma abin da rayuwarmu take buƙatuwa gare shi. Ya zo a cikin hadisi wai ma'aiki yake cewa idan mutum da zai mu'amala auratayya da matar shi ma yana da ladan sadaka. Sai sahabbai suka ce ya kuma zai haka, ya ce to da ko zai je nemi wannan biyan buƙatar a gurin da wadda ba halal ɗinsa ba. Ce kame kanshi, to ma'ana ibada ce kuma ɗauke da abin da muke buƙata. Likitocin zamani bayan shekara 2000 da wani abu, bayan ko mu ce ma tun lokacin annabi Idris ko wani annabi da ya zama manzo, inda Allah subhanahu wata'ala da ya wajabta mana azumi ya ce ya wajabta shi a kanmu kamar yadda ya wajabta shi a kan al'ummatan da suke ba. To yanzu wai sai yanzu su suka gano azumi yana inganta lafiya. To haka shari'ar Allah take. Yasa Allah ya ce wanda ya bi ni zan sa ya rayuwa mai kyau. Alamar rayuwa mai kyau ɗin kenan. So idan mun koma kan batun zancenmu, ashe duk wanda ya kai lokacin da yake buƙatar yin wani abu, ko lokacin da shari'a da addini da zamantakewa ya hukunta wani abu, idan bai wannan abun ba, yana samun naƙasu a cikin rayuwarsa wanda yake buƙatar shi ɗin ya gane yana da wannan naƙasar. Al'ummar da za ta rayu da shi ta gane yana da wannan naƙasar. Al'ummar da ta zo za ta yi mu'amala da shi ta gane yana da wannan naƙasar. Lokacin da mutum ya zama yana yin ƙara'i na rayuwa, to wanda bai san ƙara'i yake ba zai fahimce shi ba zai kuma ci ribar rayuwa da shi ba. Amma wanda ya san me yake sai ka gane. To shi yasa sai muka ɗauko wannan magana na jinkirin aure, muka tattauna ta, ya hali da maza da mata suke shiga. Da yawa an fi jingina, an fi gani ga mata, kuma an fi gani saboda ana zaune tare da su, kuma su ne abin da an kalle su yake bayyana a jikinsu. Saboda me, namiji da dama yakan fita ya ta sabgarsa ba a san ba shi da aure ba. Ba a san ba shi da aure ba, baya bayyanuwa ga maza yauwa, amma ita mace ko yana zama a tsirara yake zamanta a wannan yanayin. Shi yasa to sai muka ɗauko abin, muka ce za mu kalle shi ta fuska uku. Na ɗaya, me yake kawo abin, kuma an shiga yanayin wani irin ɗabi'u ake, sannan kuma menene mafita ko wani abu daga ciki. Su muka tattauna dangane da rayuwar mace, muka ɗauko shi ma namiji muka fara farkon abu. To daga cikin mafitar da take ga namiji shine na ɗaya, sanin cewa yanzu ga a yadda kake. ‘Yan uwa masu albarka maza da kuka samu jinkirin aure, ka dinga yawan kallon a yanayin da kake, wanda ya kama tun daga kan shekarunka da kuma yanayin tattalin arziki da kake ciki. Sannan na uku, sai ka kalli ka gaya kanka kuma zan iya rayuwa. Da yawa in suka kalli shekarunsu da yanayin tattalin arziki suna karaya su ga kamar rayuwar ba za ta yi ba. Sai dai kuma kowane allazi da nasu amanin. Wasu suka ce wani kafaru ne, yace shine nasu amanin. Ai amanin da ake yin shi yana da ɗan rakonsa. Ba a cewa allazi a tsaya. Allazina amanu, allazina kafaru, allazina hajaru, allazina nafaqu, allazina, in dai an faɗa allazi da na da rago, sai dai kala amanin ta bambanta. To wayannan abubuwa guda uku da muka ɗauko akan maza, su za mu sharhi kafin mu koma kan abin da muke akan mu'allaka. Wanda mu'allaka, wanda ya bi shirye-shiryen mu mun faɗa, mace ce mai aure da ta rasa abubuwan da ake samu a aure. Ga ta nan da aure, amma ta rasa abubuwan da take samu. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya bamu dama, za mu yalwata bayani a kanta, saboda yana ɗaya daga cikin larurorin yanzu da suke tashi
mace da zaka kalle ta in ji Bahaushe yana kamar ita ta kanta. Dr. Ahmad Allah ya ji kanshi yake dariya. Ya ce sai Bahaushe don gwaranci ya ce kamar ita ta kanta, ya ce to da wanda Allah ya yi shi da wanda ya kansa wanne zai fi kyau. Amma da shi Bahaushe ya kalli son zuciya na ɗan adam. Saboda haka wanda da aka ce ya yi kansa tabbas zai kansa mai kyau. To sai faɗa haka da sigar faɗar mubalaga na kyau. Sai ganta ba ta rasa komai ba, amma wata tana kuka za ta ƙarasa baka labari. Mijinta ya rabu da ita rabuwa ta gaba ɗaya. Wani baya haɗa shimfiɗa da ita. Yana nan saboda yana buƙatar ta a rayuwa a wani ɓangare. Shi yasa ya hana ta ta rayuwa kuma ya iya abin nan. Allah shi ne mafi sani. Za mu dawo kan wannan kan mu da amma wancan zami. To bari na yi muku zancen mata. Kafin mu shiga zance kowane lokacin Aisha ta ya faɗa. Kazan zancen mata shine aikon gaba, aikon baya. Wata kakanmu kenan ba lafiya ma hajiya ya Allah ba ta lafiya. Ta zauna in muka je wata ran muna kamar minti 20 ko fiye da haka muna hira. Can kuma sai ta ce ba mu gaisa ba ma. Sai kuma a zo a ina yini a gaisuwa a zancen mata. To da a yadda sunnan shirin take tafiya mukan yi ratse kan mu shiga shirin na gaba ɗaya. A ratsen da muka yi a satin da ya gabata mun tattauna akan wasu myopic thinking guda biyu. Wani tunani da ma'aurata suke su ga sun yi wani ƙoƙari da bai kamata a samu saɓani a tsakaninsu ba. Da zan ƙara aure sai da na je na sallami kaza, sai da na je na yi kaza, na yi mata kaza, har haji na biya mata, na yi kaza, na ma zaɓo wata da bata fi ta kyau ba. Yana zaton haka sai ya hana su samun saɓani. Ba haka ne ɗan adam ba. Duk lokacin da ka saka kuma ranka cewar ba za ka samu saɓani da mutum ba ko zai gode maka, to idan saɓanin ya zo ya fi ɗaci da saka ka damuwa har ka ji kamar gwiwarka ta sace. Tsammanin warabu kawai kayi wani abu da sauƙi. Amma wannan kwa kayan aikin da ake cewa wai na san za a yi haka an wa mai sallar dare gafara. Wai shi ya ce ai daman to kaga in ba yi maka gafara ba sai ga da yawan mata suna yin haka. Da ce na sadaukar na aure shi tun bai da komai zai kaza tun muna gidan haya a haka na zauna da shi. Wani mai komedi ya ce to kin taɓa biyan kuɗin hayan ne? Na yadda ni kin zauna ne a gidan haya amma wa yake biya? Ana ga wani ya bada amsa. Wata ba. To amma kuma da ta biya da wa suke zaune da kuma son zuciyar wa nata. So da haka wannan dai abin ba kashe gwiwa muke ba, amma muna gaya wa masu sauraro mu daina kambama akan ayyukanmu na alheri. Muga har sun isa su kiyaye mu faɗa saɓani. Saɓani ɗabi'ar ɗan adam ne. Sai mun faɗa haka domin mu sauƙaƙar da zuciya. Ki daina tunƙawo na yi mishi kaza, na yi mishi kaza. Ɗan adam haka yake. Butulci ɗabi'ar ɗan adam ne, shi yasa ake cire shi daga butulci. Ake ce mishi ɗan adamtaka. Dan ka gina mutum baya nufin wai kuma zai gina ka ko ya ci gaba zama bawanka. Mun taɓa wani azancin zance anan muka ce idan makaho idan sa ya buɗe karya sandansa yake ko yadda ita. Haka ɗan adam yake. Ba butulci ba ne. In ya ci gaba da yawo da sandan ne za a ga ƙwaƙwalwarsa da matsala. Ma'ana in yanayin wanda ka tallafa ya canja daga yanayinsa, to ɗabi'arsa ta iya canja. Sannan na biyu muka ce akwai masu ganin sun yi ƙoƙari gurin warware matsala ya kamata ta warwaru. Akwai matsalolin da 'yan uwan ranka ne tare za ku tafi da su. Wallahi akwai matsalolin da ciwon shuga ne ko hawan jini. Haka za ka kawai a ta ɗiban magani kana monitoring. Amma me bambancin wanda ya ƙoƙari shine wanda ya ƙoƙari shine wanda ya monitoring. Matsalar za ta tsaya a inda take kuma ta zama ba ta bayyana kanta sai occasionally. Wanda kuma bai ƙoƙari bai ga matsala a gidan aurensa da wane ne, ai mata ba a iya musu, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, to zai zo ya hau bayan ta tilas kuma da wuƙa yana caccaka miki ko ya sa manjagara ma. Saboda haka dole sai mun lura cewa idan matsala ba ta warware ba, baya nufin ƙoƙarin da muka ya tashi a banza. Baya nufin ƙoƙarin da muka yi gara da bai ba ko gara mu daina. To yau kuma 'yan uwan wannan za mu tattauna a takaice saboda yanayin lokaci shine
da yawan wasu duk muna kada a ce bakinmu ya fi maimaita matsala. Mu a gurinmu ma duk waɗannan abubuwan ba sunansu matsala ba, ishu ne, abu ne da daman ya kamata a same su. Duk in ka duba composition ɗin, mai haƙuri 33 da mai haƙuri 33 a ce su zo su zauna, kuma kowanne yana da buƙata ga gun kowanne wanda ba inda zai same ta sai a gunsa, sannan kuma sai a ce ɗaya shine yaron ɗaya, ɗaya ogan ɗaya. A ƙa'ida a mafi yawan lokaci za ga shugaba ba shi da buƙata ta wajibi a gun na ƙasa da shi. Yau zai iya canja na ƙasa da shi, ya ci gaba da tafiya. To amma wannan bil akas Allah saboda da akwai abin da yake so ya kai gare shi, akwai hadafi a gidan aure, tarbiyya ake so, sai aka saka shugaban yana da matsananciyar bukata ga waɗanda yake shugabanta, tun daga kan matarsa har zuwa kan 'ya'yansa. Har aka ce ma 'ya'yan nashi ne. Ita ma wacce ake shugabanta sai aka sa mata wata bukata ta wani irin bukata da babu inda za ta samu duk gatanta a gidan mahaifinta sai a gwamnati. Wannan ne saka aka cire 'yar ma'aiki aka kai ta gidan aure, ta fita daga gidan annabta. So wannan sai saka wannan ya tafi. To sai to shi yasa muke maganganun da muke muna arar yare ne na masu korafi cewar matsala ne, domin mu iya muhaɗaba da su don mu samu damar kama zuciyarsu mu ci gaba da tafiya, amma ba matsaloli ba ne. To nukuɗa ta gaba da za mu tattauna a kai ita ce canji a gidan aure da ake samu ya wani irin juyin masar bauchi. Juyin masar bauchi. Duk da masar ta kusa zama ta Kano, na ga ana ta yin ta a Kano. Za mu musu kwaɗi Allah ko? Kai bauchi suna ɗan nauyi a ido na, kakkasa ne wata magana. Ka kwaɓa mu, ka jawo min kwaɓa ta yi ruwa. To in muka koma zance, to da yawan ma'aurata sukan faɗi an samu canji. Ta ce tana cikin zama da mijinta, kawai da ya ɗauko aure ko da ya fara kula 'yan mata, sai ya fara kula 'yan mata sai alaƙa ta lalace. Ko namiji ya ce yana zama da matarsa, yi na yi bari na bari, amma yanzu kawai fosadan abu ya canja. Ko budurwa ta ce bayan soyayyenmu da namiji, kawai mun da ya gama lallaɓa ni sai da na yadda da shi, yanzu mun fara tafiya, kawai ya canja mu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ruɗa ƙwaƙwalen zamantakewar mu. Wannan canjin da ake samu. To amma mafi yawan lokaci kan mai bayani akan mafitarsa, wa'annan canje-canje da ake samu ya yi ne, canje-canje ne da are more or less natural. Dole ne ya kamata su zo. Canje-canje ne da ya kamata su zo. Dukan abin da muka darajanta shi, muka ɗaukake shi, wataran za a iya ganin sa a bola, ko wataran za a iya ganin sa a kasuwa mun siyar, ko to ashe ba wulaƙantarwa ba ne ke. Kawai ya kamata ga duk wanda zai mu'amala ya dinga lura da canjis na rayuwa, suna kawo canji a mu'amala da ɗabi'a. Wataran ana ginsa a ƙoshi da abu, wallahi ba dan ba a san sa ba. Duk abin da kake so yau da zai dawwama kana amfani da shi, wataran za ka yi. Wataran mutum fa sai aje motar shi ya ɗau ɗan sau, saboda conveniences na inda zai je ko saboda wani dalilin rayuwa. Baya nuna ya fi son ɗan sau akan motarsa, baya nufin alaƙar ta juya ta canja. Inda muke samun matsala, to za mu koma kan maganar mu, shine idan yanayin ya canja, wannan natural ne, mu kuma sai ɗabi'ar mu ta canja, sai canjin da ba natural ba ya shigo. Ka fahimci zance na? Yanayi ne ya canja. Mace ce ta samu juna biyu, yanayinta sai canja daga na wajibi, sai ita ma ta canja daga yanayin, ta ce bari ta sha wasu magungunan hard drug, sai ya ɓare. To an samu canji tsakanin alaƙarsa ta auratayya, canji ne na yau da gobe. Ita kuma sai ta kawo wani canjin da ba na yau da gobe ta sa a ciki, sai ya lalata mu'amalar, ya lalata auren. Nasarar da ake gani da isar da ake gani. Amma wacce duk ta haihuwa 1, 2, 3, ta gota mai ciki, kawai ta san me zai faru gobe, ba gaibu ta sani ba. Akwai matar da in ta haihuwa 1, 2, 3 tana fara ɗaukan ciki, ba ta buƙatar a yi mata test.
akwai canje-canjen da ta sani kuma za ta ce kuma kaza kaza zai faru, kuma duk ba tashin hankali, ta san wannan canjin ba matsala ba ne. Malamai suka zo musayan magana akan rama azumi ko ciyarwa, sai ka ji suna ta musayar ra'ayi, musayar fahimta akan cewar mai ciki mara lafiya ce ko kuma ba mara lafiya ba ce. Wasu ce mai lafiya ce, ai da lafiyar ta kalau, abin da take undergoing wani abu ne normal, a yanayin da take ciki normal ɗinta kenan. Wasu ce a'a mara lafiya ce tunda ta canja daga standard asala. To shi ma haka aure yake, haka mu'amala take. Duk sanda aka shiga mu'amala, masu mu'amala ku lura cewar kamar mota ce manual, ƙarfin giyar farko daban da ƙarfin ta biyu da stabilization ta na uku da ta na hudu, kuma kowanne idan babu shi motar ba za ta tafi ba. To akwai mahallinsa. To in ka sa uku a lokaci ɗaya ma mutuwa ta ko kuma ta yi jake ko kuma ta yi. To haka yake, su san da kuka fara rayuwa kada ku ɗauka wannan salon da kuke tafiya shine dawwamamman salo. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kada ku ɗauka babu canji na halitta na ɗabi'a a tare da ku. Da akwai, idan ya canja kuma za a samu canji. Sannan na uku, kada ku ɗauka ɗabi'ar abokin mu'amalar ku za ta canja daga ɗabi'ar tsarekunsa kawai don yana mu'amala da ku. Da yawa sukan zargi malami, sai malami ne fa amma yana kula mata ko yana wani abu, amma ba su yi la'akari da shekarunsa ba, ba su yi la'akari da yanayin da yake ciki ba, ba su yi la'akari da buƙatar shi ta ɗan adam ba. To amma mata shi yin lokaci sai su ɗauka zamansa da ya zama mijinta kaɗai ya kamata ya bar duk wa'incan ɗabi'u da halaye da suke attached to shekarunsa, wanda suke da alaƙa da shekarunsa, wanda suke da alaƙa da yanayin da yake rayuwa, da wa'inda suke da alaƙa da inda ya taso. Na hudu, sai su ɗauka haka shi ma namiji. Kowa ya sai rariya ya san ba za ta riƙe ruwa ba. To amma wani zai iya auren wacce girma da shekara 20 ko da 5 ko da 6 ko fi, kuma sai ya sa ran tun da ya aure ta zama babba, sai ta daina wancan tunanin. Wani ɗan uwa mai albarka muka tattauna da shi akan matsalolin matarsa da yadda abubuwan suke kasancewa. Da na tambaye shi na ce, matarka in a gidanku ne za ta kai ƙanwarka ta nawa? Sai ya ce ƙanwarsa ta 8 ko 7. Na ce da Allah sau nawa ka taɓa shawara da wannan ƙanwar taka? Ya ce wannan shashasha. Na ce sau nawa ka zauna ko ka ƙulla shari'a? Ya ce da Allah wannan. Na ce to me yasa wannan kake so ta zama ta daban? Ƙaura shi ne a gidan gode. To wataran muna ɗaukan aure yana iya canja mutum daga yadda yake a da, yadda ya kamata, 'yan shekarunsa da yanayinsa su yi. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Wata takewa da labari ta ce har yanzu tana tunowa sanda aka yi ta gidan miji da wata kakar mijin a gidan. Ya ce in yara suka shigo suka yi wasa, ita ma in za su fita sai ta bi su. Kakar ce take riƙe ta tana cewa ke yanzu mata aure ce har yanzu abin yana dama. Ta manta. To ɗabi'a kenan. To wayannan abubuwan, ‘yan uwa masu albarka, mu daina zama too furious, muna tada hankalin mu cewar yanayi ya canja. Baya ƙaunata, ba ta ƙaunata ne, ba ta girmama ta. A'a, tun san da ka sa giyar farko ka sani akwai ta biyu wanda bata kai ƙarfin ta farko ba, amma tana ɗan stabilizing tafiyarka fiye da ta farko. Da za ka sa ta ɗayan ku tafi a haka, wallahi ƙone a injin zai. To haka can da kuka tuɗin nan, wannan farko ne, za ku zo kuma stabilizing stage wanda za ku ci gaba tafiya. Yawwa. Sannan na uku, na gaba da zamu tattauna sosai, bau da haka mu daina tashin hankali. Sannan na biyu, na gaba, a dinga lura da ya za a warware abin, ba ya za a rama ba. Yanzu misali, akwai mata da yawa da sukan auri namiji ɗan shekara 20 da ko 30 ba. Nakan gaya musu, saurayi kika aura, ba zai daina samartaka don ya aure ki ba, sai dai samartaka ta ƙari saboda yanzu ya san mecece mace.
abokansa samari bilimbituwa suke ba san mace ba, shi ko yanzu ya the test ya san wace ce mace kuma yana cikin shekarun samartaka. Kula 'yan mata a gurinsa da chatin da wane ne kada ya sa ƙwaƙwalwarki ta juye ki ga gazawarki ce, ɗabi'arsa ce. Yanda ke kai da fusata ki ba zai taɓa canza ba. Kawai hankali ne da tunani idan ya saukar wa namiji sai ya gane illar abin da yake sai ya janye ya dena. Amma ki dena garaje da fita da giya ta ɗaya wai sai kin canjo shi daga wani abu da yake a ginan nan abu. Imaninsa da Allah da tsoronsa da taƙawa da kuma tarko da ya san ya saƙala wa kansa shine yake iya hana shi wannan abu. Tunda ya san yanzu shi mai aure ne, wani abin da mara aure zai ya sha ko ya sha da ƙyar, shi in yayi zai mutu yana da haddi ne a kansa in ma ba a yi man ba. Hakanan wanda ya auro ƙaramar yarinya ko ya auro mai ginanniyar rayuwa za ta zo ta nuna maka ai yanzu kai ta samu aljannar duniya ita ta warware komai ita kaza, amma a haƙiƙanin gaskiya wannan bayanan da take maka giyar farko ce. Na taɓa ba da labari a nan, wani ɗan uwa mai albarka ya auri bazawara da wajen 'ya'yanta nawa, kuma uban ya mutu, ta yi masa alƙawarin ai ba za ta zo da 'ya'ya ba, ta bawa babarsu. Da aka yi aure bai fi da shekara 2 ba ta haihu, sai ta fara ɗan zuwa da yaran a ce sun zo weekend. Sai ya zo yana ta bambami, na ce kai da ka tashi baka gane a giyar farko ta yi alƙawarin ba. Na ce babar ta ce ta bawa 'ya'yan, babar dawwama za ta yi. Kuma kana jin za ta rushe rayuwar jiya gaba ɗaya domin taka, har za ka ce ta canja ta munafunce ka? Ba canji ta yi ba, ba canja ta yi ba. Yasa iyaye wataran suke samun ƙwarbai da 'ya'ya, saboda su iyaye suna yi magana ne in parables, da yau da gobe suke magana. Kai kuma yau kawai kake gani, ke kuma uwa mai albarka yau ke gani, yana ƙaunata, yana min kaza, sun yadda ba sa ja akan wannan. Amma iyayen masu kwaɗayi ne su ma za su ɗan lasa. Amma dai sun san gobe me zai faru, sun san wannan abin ba shi ne dahir ba. Allah muke roƙo ya datar da mu, saboda haka 'yan uwa idan an samu canji a mu'amala kada ke ma daga ɓangaren ki canja. Ai ya zama canjin ya zo ya kawo muku canjin da ba na gaskiya ba. Wannan canjin na farko canji ne na gaskiya, kuma wancan canji na biyu da ya zo shi kuma ba canji ne na gaskiya ba. Canji ne wanda ku kuka kawo shi kuma zai ba ku matsala. So mu daina yawan canja don yanayi ya canja, mu lura da canji na dole mu karɓe shi a yadda yake. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sai karkarewa da muka yi alƙawarin zamu akan shi ma rayuwar wanda ya samu jinkirin aure. Daga cikin abin da muka faɗa shi ne muka ce kai realizing ka dawo kanka ka gane a yanayin da kake. Wani yakan kai shekara 40 bai aure ba ko fiye da haka, amma wai har yanzu yana ganin zai iya zuwa gurin mace ya ce yana santa, bai tanadi komai ba. Mafi girma da daraja a kallo na hankali a gurin wanda zai nemi aure shine yin tanadin aure. Zuwa nemo mata aure matakin ƙarshe ne. Duk wanda ya tafi fara nemo mata aure bai tanadin aure ba shirin aure ba, shiriri ta yi. To wani yana kaiwa wannan shekarun amma ya ga har yanzu yana da damar yin waccan wautar ta matasa. Wallahi shiriri ta ne. Allah shi yasa za ka yi ta ce ina samari nawa kowanne in an ce ya fito ya fita. Wa ya gaya miki ba a fice yake ba? Ai a fice yake. Nan ɗin da kika ganshi nan ne fitowarsa. A'a, in kin ce ya fito to ya fitacce zai fito. Nan gun da ya zo na ya zauna ya hira da ke iya inda zai iya zuwa kenan. Ba daɗi. Ya je bangon ƙarshe. Labarin da ka taɓa bayar na wanda yake son zai aure baban sai ce to ga ragona ya kulan masa da shi. Kaga ai sai ya gane ashe ba son aure yake ba. Malam Dini, yanzu ina so kai ta gumi in saka a wani hali. Sai in ce in kafta rama ga kaji nan na baka na tura guda 100 jarirai, amma da sharaɗin ba ka sayar ba, kiwo za ka. Yanzu maganan da na buga misali ina jin ka tuno gu 10 ina zan kai su.
kana ta tunani yanzu ina zan kai su, gurin nan zan je in dan gyara, gurin nan zan je in kaza, ina zan samu dusa duk fa. To amma shi da ke da kai yake tafiya, zai tafi nemo auren, ina zan kai ta, me zan ba ta, ya za a rayu. Soyayyar kawai yake kalla. Kawai ita yake kalla. To saboda haka lokacin da shekarunka suka ja, ka gane cewar abin da kake bukata shirin yin aure, ba neman aure ba. Dole ka bi ka'ida. Ka fara shirya wa kanka zan yi aure. Amma hirar ka je tsinken fure da wannan zantuttuka, wallahi tala a gurinka wani ya taɓa zuwa a gurinka da gurin masu hankali kai banza ne. Wani ya taɓa zuwa ya ce wata ta yaudare shi, suna tare wajen shekara 2, amma wani yaro ya zo bai fi sati 2 wai ta ce za ta aure shi. Na ce ai abin da baka fahimta ba, aure take so ba saurayi ba. Kai kuma samartaka ka kawo. Samartaka ya kawo. Na ce sai kuma wani ya kawo aure, kuma shi take so. Wallahi sai shiru. Na ce wala ko yanzu da za ka kai aure za a iya fasa aure da wancan. Kuma kai ma da ta saurare ka da farko ta ganka ne ta zaci auren ka kawo. So wannan shine ka gane cewa kai aure kake bukata ba samartaka ba. Ba ka bukatar samartaka anymore. Malam maganganun ka a fili suke, musamman mutane suka ɗauko abubuwa da yawa. Wanda yana zuwa a yau zai zo gurin ki, yanayin yanda ya gabatar da kansa gare ki, kin san a shirye ki, zai nemi mahaifinki kawai shi. Hasali ma wani zai iya cewa baya son wata har a dinga tunanin haba sai ka ce yaƙi daga zuwa ban fahimce shi ba, bai fahimce ni ba, amma yana magana aure. Kaga ya shirya wa auren shikenan. Daman neman aure. Amma yanzu duk wanda ta kai wai sai an ce ka fito, kuma ka kai wannan shekarun, ai kakka yadda a kai wannan gabar. Karka yadda a ce wai fito. Wallahi in dai ka kai shekarun ka samu jinkirin aure, zai ta hargitsa ma kwakwalwa, zai ta ɓata maka kuɗi da ɓata ma lokaci. Ka gane akwai abubuwan da ka wuce su, yanzu ba su kake bukata ba. Wata yarinya kanwanmu ana zaune ana magana, sai yayarta take cewa da saurayinta take cewa wai ina kaunar ka, I love you. Kanwar matar ce fa, kanwar budurwar ce, ta ce wani I love you ya ji tafi 1000, shekararsa 40 da wani abu. Kawai a zo a yi aure in kin shirya aure. Wallahi yarinya ce, amma wannan shine saƙon. Duk sanda ka ji kana shekara 40 wai I love you yana burge ka da saƙonni, kana da ishu a kwakwalwarka. A'a ni ban magana kwayar ba, balanta naka ja magana. Wala kana da ishu. Malam Dini, realization din shine shekarar ka 40. Yau in kai aure, first born ɗinka zai gama secondary ne, yayi jam kana shekara 60. Ina ka dosa? Aikinka ya ninka wanda ya aure da wuri. Wanda ya aure da wuri yana shekara 25, ɗansa zai gama secondary, ya gama jami'a, uban bai shekara 50 ba, 40 da ɗan wani abu. Tarbiyyarsa wannan ɗan akwai tendency da yiwuwar ya taimake shi gurin tarbiyyantar ƙannansa da na ƙasa, kuma shi zai tarbiyya a cikin karsashi da ƙarfi. Wani an ce an taɓa tambayarsa ya sa kuka saboda auren ya samu ya yi jinkirin aure, sai da aka yi boko aka cinye boko, ya zo ya zama shi da yaran nasu an rasa wa zai tallafi wani. So da haka kai da kake da aikin nan tukuri na gina rayuwarka, ka zo ka ce kana da wani lokacin da za ka je a gaya ma wani abu da kawai faranta ma rai zai yi. Ka tafi neman abin da zuciyarka, ka tafi satisfying ɗin ego ɗinka, kawai wautarka kake so ka biya bukata. So da haka ba magana. Na wannan gabar wani kwalliya, wani ƙaƙalo, wallahi ba naka bane. Dole rayuwa za ka fara fuskanta. Kuma ka zama very selective gurin zaɓar wacece na biyu kenan. Kai considering status ɗinka, ka zama very selective. Kai ne sharukan a da, kai ne waye, forget it. Yanzu inda kake son tafiya, daban da inda da ka je, daban da inda zuciyarka take gaya maka. Wani daga cikin sabon ma'aiki ya aure, ma'aiki ya ce ka aure ne, yace na aure, ce budurwa ko bazawara, yace bazawara. Yace me yasa baka aure budurwa ba? Yace an mutu an ban marayu, ni ne ko babba su ma wata ne, in ban samu wata ta dan rage min tarbiyya. To yanayi kake kalla. So da haka a yanayinka ka kalli
wacce duk za ka aura ka ebi shekaru 20 ka ɗora a nata ka ɗora a naka kaga kuna ina ka kai 45 in aka ɗora maka 20 kana 65 ko 70 ba ka je ka auro 18 in aka ɗora mata 20 tana 35 ko sai ka ga yarinya ƙarama tafiya tana tafiya ta zama kamar mai mental issue to duk kwanci ɗaurin ya kwance ba ta iya komi ba kuma wanda take tare ita ɗin bai fahimci komai ba komai ta yi za ta iya zama a gwale take saboda hankali yake sa da lissafi yadda muka faɗa a satin da ya yana iya gano illolin komai ita ma ba za ta sha ba ko an yi sa'a a mu'amalar ya zo ya gaza ko ya je ya yi tanadin da ya zo ya fi ƙarfinta ya rusa mata tunani ya zama ta ɗau auren kamar wani azaba ne sai gan suna gararan ba ita da shi ana mai da su ana sai oga ana tsokansa a unguwa ni ba zan faɗi wani abu da za ka ɗauka ka je ka yi amfani da shi akan wanda kake so ba to idan mun koma zance kenan sannan na biyu sai ka gaya wa kanka ko na uku zan iya jinkiri a cikin abu baya nufin kashi ko gazawa wataram ana cewa lokacin Allah shine ya fi cancanta kawai abin da ake bukata wannan matakin biyu da na faɗa ka ga wane ne kai ka samu ɗan uwa na gari mai kamar mudubi ka kalle shi ka ga waye kai me zan iya yi me ƙara'i ba ta nan ake ba shi yasa mutanen da za ka ga aure sai mutum ya aure ya saki mace nawa amma uwar gidan nan tana nan idan uwar gidan ta zama mai rawar kai ce ba za ta dorewa za ga ko ta ɗaya ko ta biyu dai ɗaya tana nan wacce ita ce kafan gidan sai je shashancinsa so amma yanzu idan baka ɗauki wannan ba to ba za ka iya wancan ba in ka gane waye kai to zai maka sauki yanzu na shiga kasuwar kwari da kuɗi na aljuna zan fi shadda ko yadi akwai kantin da in na kalla yadda in haɗi yawo in gaba na san inda na nufa ba dan ba na so ba amma na san inda na nufa to haka shine abu to in ka fahimci wannan to sai ka zo ka gaya kanka wannan matsayin da kake kansa ba kashi ba ne wallahi wasu suna nan wannan me wannan matsayin ake so kai ne kuma sele a gurin kai ne mai capacity a gurin kai ne za ka yi kwabarin wani abu da ake so a yi kwabar yawwa a zo so amma in kai makuwa ka sauka layin da kai bako ne a layin za ka ci ɗan banzan wahala ba ka sami biyan bukata ba so ka gaya kanka za ka iya kawai abin da kake nema compatibility daidaito yawwa tsarin zai tafi ɗaya banda jini banda likitance banda maganar abin da ya danganci jini ya zo ɗaya waye a motsanin jini duk da ake magana tsari na tunani ma sai an samu daidaito na tunani wallahi sai an samu wani zai ce ai gashi nan wani ya aure duk wanda ya ga ya auri waɗanda ba su daidaito da tsare za ga ba ita kaɗai ba ce in dai ka gan shi a natse kuma in ka je gidan sai ka ga gazawa wallahi sai ka ga ɓangaren gazawa a ɓangaren wacce ba su yi daidan ba da yawa wasu sukan zama tsayayyu a gidaddajinsu wallahi auren wacce ba tsare kunta bai ya ga musu rigan mutunci ta zage shi ta tuzarta shi ta yi abin da ya hana a gurin ko ba abin da zai faru haka muna ba matasa shawara banda Jonathan shi ma a dinga aunawa waɗannan ne su 'yan son zuciya mata amma muna gaya musu mu tunda ya za su ya kai sai dai su jawo shinka akwai wanda in kin aure shi wallahi ki sa ransa ya ƙara aure saboda tafiyar da shekarar ki 30 shekararsa 24 ko da 5 kina cika 50 yana shekara 30 ko 40 yana garjin namiji yaushe tafiyar za ta yi mate ɗinki ne bambancin ku shekara 2 kuma tabbataccen abu ne mace tana riga gajiya a mu'amala aure kuma namiji zai kosa da ke saboda kin kai shekarun a kosa da ke kin zama mutum kin samu yantaccen tunani maganar da muka faɗa ta da ake cewa alaƙar mu ta lalace
mafi yawan lokaci kina karama za ki faɗa da kanki ba ta ce da ya nemi kaza sai dai in kuka yanzu kuma dan neman bayani kin zo mai intaccen tunani da jin yanzu kawai bai isa ba ke ma kina da ra'ayi shi ko kin kuma masa wahalar sarrafawa. Za mu zo wani satin a kansa da yawan maza sukan sarrafa fuka-fukan matansu ba don ba sa son matan ba ba don wai sun ba san ya kamata ba amma suna sarrafa fuka-fukan matan ya dini saboda ganin in ya batta da fuffuken za ta iya tashi ta wuce inda zai iya kama ta babu wanda zai da kuma yana kiwo ya ba abin kiwon sa ya fuka-fukin da zai wuce ikonsa. Za mu tattauna a kan wannan insha Allah. To in mun koma zance sai kaga za ka iya sannan daga ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa sai ka nemi taimakon Allah ka shiga. Harkar aure kana buƙatar ta ko shekarar kana.